kamar yadda Imamul Ghazali ya kawo ta kissa, wani mutum ne, wani sarki ne mai jiji da kai, mai isa. Rannan sai ce zai bari kilisa, duk rigar da aka kawo aka sa ya ce ba ya santa, ana duk shadda da aka ya ce ba ya so, sai ce aka kawo ta wace tafi komai ta masa isa. Aka je magana hawan doki, duk dokin da aka ya ce a sanke bai masa ba. Kamar dai a ce a fito da wannan ce ba ita ba, a fito da wannan ba ita ba, har ya samu dai wannan ransa yi masa daidai ya hau. Ya fara tafiya tukasai tafiya ta izza, sai ya fara tafiya tukasai sai ga wani mutum gaja da shi cikin tsimma sai masallama, sai ki amsa sallama. sai shi mutumin nan yi kokarin kama linzamin dokin sarkin, sai ce sakan min linzami na, wai na jami'an tsaro ne kenan waye? ban san dai wannan ba zai fita shi kadai ba, wanda aka ce mai wannan halin. Shikenan sai ya kama masa abun nan, shi kai wani irin mutum ne wannan, kana da hankali kuwa? Sai mutum ya ce ai bukata ne da ni. Sai ce to kai hakuri har sai na sauka. Sai ce a'a ni yanzu nake so, bukatar ta. Sai ya fi karfinsa har ya rike linzamu, da ya gada ya kwace linzamin ya rike, sai ce to faɗi. Sai ce ai sirri ne sirri ne, matso da kunnanka, karkato kunnansa. Ya ce ana malakul mawuci, ni ne mala'ikan mutuwa. Wato suna kawo wannan don cewar kullum ka zama mai shirin mutuwa. Shikenan kawai sai aka ga launin sarki ya canza, sai tar yana rawar baki. Sai ce to ka bani in je ga iyalina, ina da wata bukata musu ban kwana. Zai ce la wallahi la tara ahadaka, ba za ka sake gani iyalinka. Kawai sai karɓara, sai kawai aka shim ya faɗo. Da lalle kullum ka zama mai tanadin abun nan, kuma ballanta ne yanzu dama duk wani abubuwa muna ganin su, kuma komai Allah subhanahu wataala komai isar mutum ba yadda duk wanda muke gani sassa da kula da lafiyarsa da ake ba na mu gani a ƙasar mu irin wannan mutuwa ba. Shike nan mala'ikan mutuwa daga nan sai huce, sai haɗu da wani mumini a wannan lokacin, sai masa sallama, sai amsa masa sallama, sai ce ina da bukata. Zai ce faɗi ta. Zai ce raɗa maka zan yi. Sai ce to bismillah. Sai ce ana malakul maut, ni ne mala'ikan mutuwa. Bakala ahlan wa sahlan. biman dalat gaibatuhu alayya, ai tintin nake jiran ka. Sai ce na rantse da Allah babu a bayan duniyan nan wanda ban taba gani ba da na suke son haɗu da shi kamar ka. Bakala malakul, sai mala'ikan mutuwa ya ce to ikil hajataka allati karajata laha, abin da fito da kai yanzu je ka gama, biya bukata ka da ta fito da kai yanzu daga gida. Sai ce ai ni ba ni da bukata sama da haɗu da Allah subhanahu wataala. faktar ala ayi shi ita halish ita
ni kawai zaɓi da kaga za ka karɓi rayuwa ka karɓa kawai. Sai ya ce to ba ka dai da wata bukata? Da ya gada ya matsa masa sai ya ce to bannin alula in sallah sun maƙabar ruhi wa ana sajidun, bannin kawai ne alula ne sallah in yaso ne su jira ka karɓi rayuwata. Faƙabar ruhahu wa huwa sajid, nan take karɓi rayuwarsa ina musu jira. Bayan ya yi sallah na fila biyu da ƙarshe sai ya abin nan ya tafi kawai ya mutu. Don haka lallai mutum ya zama kullum mai tanadin mutuwa.